Yau take sallah, masu kallon barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na daga al'adu, shirin da yake kawo muku al'adu daban-daban. A yau za mu kawo muku yadda ake gudanar da sallar idi a masarautar jihar Kano, tare da ni Hamid Kabir Ina. To jama'a, ga al'umma sun taru domin suna jiran mai girma gwamna tare da sarki domin gabatar da sallar idi a cikin masallacin nan. Don haka ku biyan ku ga yadda za ta kasance. Ku biyo mu don ku ga yadda za mu tattauna da wasu daga cikin mutane domin su nuna mana farin cikin da suke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi, sunana Balaraba. Ina murnar farin cikin wannan shekara da Allah ya kawo mu. Allah ya sa ibadin da muka yi karbabbu ne. Allah ya sa ibadin da muka yi karbabbu ne. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda aka yanta a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya nuna mana ta baɗi insha Allah, da kuma babbar sallah an Allah ya sa muna da ararrai. Idan kuma ba mu ararrai, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Waɗanda suka ci Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Alhamdulillah kasiran, mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka ta sallah karama. Muna yi kowane musulmi da ya halarci wannan sallah da wanda bai ma halatta ba fatan alkhairi. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu ciki Allah ka sauke su lafiya, dukkanin wanda ke da wata matsala ta larura Allah ka yaye masa. Abinda duk ya damu kowane musulmi dan albarka annabi Muhammadu, dan alkhairan da yake cikin wannan rana mai albarka, Allah ka yaye masa, Allah ka yaye mana, Allah ka biya mana bukatunmu. Ibadun da muka yi Allah ka amsa mana, Allah ka karba, Allah ka sa kowane musulmi da ya halarci kowane masallaci na idi, ba ma wannan ba da muke na cikin gari wanda mai girma gwamna ya halarta da sarkin Kano da kwamishinoni da al'umma annabi bayan Allah, kowa Allah ka biya masa bukatunsa.
na gode, salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah da ya ba mu iko muka ga wannan sallah ta ƙaramar sallah ta wannan shekara. Mun yi ibada kwana 30. Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ka ji kan magabatinmu. Sarkin Kano Ado Bayero Allah ya ji kansa ya gafarta mar. Sarkin Kano Aminu Ado Allah ka tsare shi ka kare mutuncinsa, Allah ka kiyaye shi da dukkanin sharrin masu shari, Allah ya kare shi da dukkanin sharrin makiya, Allah ka kare mutuncinsa da addininsa, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ubangiji Allah ka maimaita mana ka sa mu ga baɗin baɗaɗa. Ubangiji ka inganta lafiyarmu. Wanda suka zo wajen bikin sallah Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya kiyaye dukkanin abinki, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To farin ciki alhamdulillah, sunana Suleiman Figinin Sarkin Kano. Muna da wannan rana ta iri ta karamar sallah, alhamdulillah. Allah mun gode maka, Allah kuma ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Duba da shekara ta wuce wacan ana cikin hali na wannan annoba, to kuma ba samu an yi hawan ba, to amma kuma yanzu alhamdulillah gashi komai an yi shi lafiya, kuma alhamdulillah annabi Muhammad zamu gama lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana, Allah ya ji kan waladan mu, Allah kuma ya taimaki sarki, Allah ya kiyaye shi. masu kallon mu a yanzu haka muna cikin farfajiya cikin gidan mai martaba sarkin Kano, domin muna jiran dawowar mai martaba daga masallacin Idi. Yanzu haka ku biyo mu gwada dadi. ga zagen sarki nan ga jinin fulani nan sun fara shigowa wannan gida domin mai martaba yana da shigowa. A yanzu ga fulani nan suna ta shigowa domin jiran mai martaba sarki, ga zagen sarki a nan ga dawakin sarki duk suna ɗaya suna jiran shigowar mai martaba sarki. A yanzu mai martaba sarki yana dab da shigowa wannan wajen mai albarka. Daga da Allah mala ya haƙuri ba wannan sai mai ruwan ba Allah ba ruka